kamar yadda muka faɗa ba tare da ɓata lokaci ba yanzu za su yanka wannan gurasa. Kamar yadda muka faɗa yanzu shi ciyaman ne zai fara yanka wannan gurasa. Mr. Chairman sir. Haba mai gidana, na gaba gaban ka nan. Ni na fi son nan gefe. Buɗe bakinki masoyiyata. Ina bakinki? Buɗe bakin mana. Wallahi ciki na ciwo, kaga idan na cike din zai ƙara min ciwon ciki. Kada ki damu. Wannan ba zai saki ciwon ciki. Buɗe bakin. Kina ina? Buɗe bakin mana. Masoyiyata? Ina bakin ki? Ina bakin ki masoyiyata? Ina bakin ki? Ina bakin ki? Ashe kina tsoron mutuwa Rashida? Na yi mamaki da kike tsoron mutuwa gashi kina so ki kashe wani. Wanne kake nufi ne? Wanne kawo 'yan sanda gurin nan ana taron farin ciki? Kwarai. Taron farin ciki ake. Amma ke da wasu anan kuna nema ku mai da shi na bakin ciki. Nan gurin banda taron munafukai, mugaye azzalumai babu wanda nake gani. Wanda ba san darajar kansu ba balle san darajar wani. Kai wani irin daƙiƙi ne ana taron farin ciki ka ɗibo kasusuwa ka shigo mutane. Yeah? Shut up! Kai mana shiru a nan gurin. Za ka yi bayani a yi. Kai! Zauna da Allah. Kai! Kada ku daga mana hankali. Ni mijina makaho ne. Kada ku tar masa da hankali. Ku rugargaza masa kwakwalwa. Rashida, kwalliyar da kika yi ya burge ni matuƙa. Jajayen kayan da kika saka, jan bakin da kika saka a bakinki, gashi kin yi ɗauri wani sha'awa. Har a kanki aka halarci wannan ɗauri da kika yi. Rashida, mijinki ba makaho ba ne. Ina gani ras kamar yadda kike gani. It's true. It's very true. It's very, very. It's true. Ba inda zaka. Ba mai fita nan gurin. Tsaya nan. Duniya ba gurin zama ba ne madawwamiya. Duniya cike take da mutane azzalumai, macuta, maciya amana. Ƙalilan daga ciki ne masu tsoron Allah. Daga lokacin da ƙorafi ya yi yawa, surutai from different angles, lokacin na rasa gane wane ne masoyina na gaskiya, wane ne kuma makina. Daga wannan lokacin na ƙudiri niyyar shirya wani babban al'amari mai girma, al'amari kuma mai ban tsoro. Zai yi mana likita, kai dai kawai ina so ka bani goyon baya, ka bani haɗin kai. To yallaɓai, gaskiya abin nan fa da kamar wuya. Wai gurguwa da auren nesa. Ina ganin fa gaskiya ba zai taɓa yi ba. To amma me wani taimako kake so maka ni a matsayina? Dr. Manir, komai da kai zami. Kusan
in ce kai ne midfield ɗina a wannan game ɗin da za a buga. Domin duk duniya nan babu mutumin da na yarda da shi zuciyata ta amince da shi kamar ka a yanzu. Abin da za mu fara yi shi ne za a kawo ni asibitin ka ranar Alhamis. Idan aka kawo ni za a kawo ni fuska ta bakin mai. Za mu zo a zuwan bakin mai ya riga shiga cikin idanu. Za ka yi gwaje-gwaje sai ka ce idona ba zai taɓa gani ba sai an fitar da ni turai. Da zarar an fitar da ni turai za mu haɗa baki da likitoci. Likitoci za su tabbatar da cewa idona ba zai taɓa gani ba, na riga na makanci. A dawo da ni gida kawai. So daga nan na tabbata mutane kowa zai amince cewa na zanto makaho na gaske. Wai me kake kokarin yi ne yalla bai ban gane nufin ka. Doctor ba za ka gane komai ba a yanzu sai nan gaba kaɗan. Kamal, ka ci amanar soyayya, ka ci amanar abota. Kuma na tabbata ka yi sanadiyan da aminai za su daina amincewa da abokansu. Allah ya isa tsakanina da kai Kamal. Allah ya isa. Kanwata. Kin tabbatar da cewa ke 'yar halalci. Kin tabbatar da cewa ke masoyiya ce ta gaskiya tsakani da Allah. Na sha gwada ki ta hanya daban-daban. Na sha ajiye kuɗi domin in gwada imanin ki gani. Ajiye shi a cikin gida ta inda za ki gani ki ɗauka. Amma kwata-kwata ke ba dukiya ba ce a gabanki. Kin sha zuwa ki sanar da ni maganganu waɗanda kika ji da kunnuwanki da waɗanda kika gani a idonki domin ki tsayar da rayuwata. Rashida. A'a, ba Rashida ba ce. Jamila. Me ya shigo da ke ɗakin nan bayan kin san Rashida da Hajiya ba sa nan? Shi yasa na shigo domin na ji wani abu da ya bani mamaki sannan kuma ya bani tsoro. Menene wannan? Anti, Umma da kuma yaya Kamal suna kulle-kullen yadda za su kashe ka. Ƙarya ne, wannan maganan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi yaya Habib da gaske nake, ka yadda da ni. Ba zan cutar da kai ba. Ka san yadda za ka yi ka kare kanka. To shikenan, naji, na kuma yarda.
amma wani taimako guda ɗaya da nake zo ki mun shi ne, dan Allah ki kula da kyau, ki sa ido, ki lura tun da kin gani makaho ne ba gani nake ba. Ki kula da duk wani abu da za a yi a cikin gidan nan, da magana da za a yi, ki zo ki sanar da ni halin da ake ciki dan Allah. To yaya Habib, na ji, amma na rasa dalilin da yasa suke maka haka. Dan Allah, idan da akwai abin da kai musu, ka gaya mu.